zo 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 mai sona zo zo Fatima Fatima Tima ce ke nake yin kauna kin sani ni din dai na kine mai sona ha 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 he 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 mai sona Fatima Tima a kullum ina mararinki da ke nake son zaunawa soyayya ta ke ce dai mai kore duk damuwa sai murna ake ta taya ni samun ki garan sa'a ne riba ne na yi dace Fatima he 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 mai sona mai sona Fatima ke ce dai muradina Fatima cikin mata kin yi wasarce a cikin raina banda kamar ki Fatima taho zauna dab da ni ki ban kauna ni kwana baki furan so Fatima wata da zara fa biya mu ni da Tima banda kamar ki na furta banda kamar ki yan mata banda kamar ki hobina banda kamar ki yar gata ni da ke ba zancen rabuwa tunda dai Allah ya haɗawa wani mutum ya ce za mu warewa kin ga dai haɗin rabu ne so da shakuwa